sallah haske ne da yake haska zuciyar mutum, ya haska gabobin mutum, ya haska rayuwar mutum, ya sa wa mutum albarka cikin rayuwarsa. Abdurrahman al-Akhdari yace lis-salati nurun azimun tushriqu bihi qulubal musallin. Sallah yana da haske mai girma wanda yake haska zuciyar masu yin sallah. Idan kaga mutum yana lizimtar masallaci, yana kula da sallah akan lokaci, to komin rauninsa ka yi masa shaidan yana da imani, dan Allah baya barin mutum ya zamo yana kula da sallah idan dai babu wani rabida mai karfi na imani tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Sannan duk yanda kake ganin kiman mutum da darajar mutum, in dai yana wasa da sallah, to ka masa shaida da cewa Allah ya nisanta shi, domin sallah ita ce silatul wasli bainal khalqi wal haqqi, ita ce abin da take connection tsakanin bawa da mahalicci. Shi yasa idan kuka lura da falalanta da girmanta, annabi sai da ya tafi sama aka karɓo sallah. Duk ibadu annabi yana ƙasa aka fardanta. Azumi annabi yana ƙasa aka fardanta. Zakka, hajji da sauran ibadu duka, har ƙur'ani annabi yana ƙasa aka saukar masa. Amma sallah Allah sai da ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya ɗauki annabi Muhammad aka tafi saman bakwai domin falalan sallah da matsayin sallah da girman sallah. Shi yasa duk wanda kaga yana kula da sallah to alama ne na imani, kuma duk wanda baya kula da sallah alama ne na yayi nisa da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka muna kula da sallah akan lokaci, kuma muna yin sallah mu cika tsayuwa, mu cika ruku'u, mu cika sujuda, mu cika farillai da sunnoni da dukkanin abubuwa, sabila da sallah ita ce mi'irajin da take daukan bawa ta sada shi da Allah subhanahu wataala. Idan mutum yayi sallah kaman yayi mi'iraji daga sama ne, daga ƙasa ne zuwa sama, ma'ana ya dada duk hujubai ya je gurin Allah. Dan lokacin da ya daga hannu ya ce Allahu akbar, ya ajiye duk halittu, ya bar kowa, ya kyala komai. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawana ya gode mu. In ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce bawana ya min yabo. In ya ce maliki yaumiddin, sai ya ce bawana ya tabbatar min da mulki na da daraja na da matsayina. In ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to a lokacin duk wani hijabi ya nade tsakaninsa da kowa, ya je gurin Allah, gashi ga Allah, iyyaka na'budu, na iso gurinka, kai nake bauta kuma kai nake neman taimako. Daga lokacin da kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to a lokacin da kai da Allah kuke magana, babu wani hijabi tsakaninka da Allah. Kawai Allah zai ce to bawa na ya faɗa abin da yake so, to shine fa da ka ce ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya.